Shin za ka iya gane ta? Baka gane ta ba? Ni ma na haɗu da ita ne a filin jirgi lokacin da nake shigowa India, kuma nan na fara ganin ta. Ta je ta kai wa 'ya'yanta ziyara tana dawowa. Ina zaune ina kallanta, na ga 'yan sanda sun yo shiga sumame sun zo sun kwamashe ta. Da akwai wasu bayanai da muke so za mu samu daga gare ki ne. Kai ya kuto da ita. Please, kada ki ce za ki wani abu na shirme. Ni ma jami'ar gwamnati ce. Kada ku yi abin da zai zubar min da mutunci. Ku je zan zo in same ku. Shikenan. Excuse me, ka taimaka min da aron wayarka, ina son zan kiran gaggawa ne. Na gode. Hello, Terry? Hello? Maman ki ce take magana. Mama? Kada ki damu, ba abin da ya same ni, ba abin da sai faru, kin ji? Mama, ni fa gaba ɗaya na tsorata. Ki kula da ɗan uwanki. Zan dawo nan da ɗan lokaci. Mama, ki taimaka ki da wuri. Shikenan. Mama, kin ji? Na gode. Madam, shin da akwai wata matsala ne? Daga nan ne sai ta yi min bayani. Ta kasance manajan wani banki ce, wacce ka je ka ba da takardu akan cewa za ka yi wani aiki, ka karɓi aron maƙudan kuɗaɗe a bankin, wanda aƙalla sun kai kimanin karo 10,000. Da bincike zo ana buƙatar karɓar wannan kuɗaɗe, sai aka gano takardun ma da ka bayar ashe na ƙarya ne, kuma kace ba kai ne wanda ka karɓi wannan kuɗi ba. Yallaɓai, ka daina mun irin wannan kallon. Kai kaga, ni fa ba ni da wata alaƙa da wannan maganar taku, kuma ba na da tabbaci akan cewa ka karɓi bashin ma ko ba karɓa ba. To amma yallaɓai, bayan duka wannan abin sai ta gaya min wani abu, sai na ji wani iri, kuma ya taɓa min zuciya. Ba na jawo shi saboda sun kama ni bane ba. Ko da bata faɗa kaina ba, kan wani ma'aikacin za ta faɗa. Abu ɗaya ne kawai ya fi ɓata min rai. Mutane marasa ƙarfi suna yawan zuwa bankunanmu domin aron kuɗaɗe, waɗansu waɗanda za su yi magani, wasu kuma karatun 'ya'yansu. Ba tare da sun damu da sun ci abinci ko ba su ci ba, haka suke tara kuɗaɗe su da su biya banki. Ba a taɓa samun matsala daga cikin irinsu ba, sai a ta ɓangaren waɗannan. Idan ana irin haka, na tabbatar da yawa bankuna za su daina ba da bashi. Daga nan kuma shi kenan talaka bai san ina zai sa kansa ba. Kuma daga sanda talauci ya kai mutuƙa gaya, me abin da ya rage wa talaka ya yi, dole ya nema kansa mafita mai kyau ko kuma dai akasinta. Daga cikinsu wasu suke zama 'yan ta'adda, wasu kuma masu ƙwamushe, wasu 'yan fashi. Wannan ita ce alamar goben ƙasanmu. Wannan shi ne kawai abin da yake damuna. Ban damu da yanayin rayuwar da nake ciki ba. To amma rayuwar da 'ya'yanmu za su taso su riska a gobe ita ce a bar duba. Mota mu ta wuce, ta ya rayuwa za ta ci gaba da tafiya a haka? Kashin dankali kenan. A koda yaushe na sama su suke danne na ƙasa, ba tare da tunanin tausayawa ba. Babu abin da ya kamata a yanzu da ya wuce duniya ta mai da hankali a kai sama da yaƙar masu saka mutane a talauci, saboda komai ya faru silar talauci ne. Sai kuma ƙarfin zalunci. Masu son zuciya ba su da yawa a cikinmu. Hanya ɗaya ta sama talaka samun sassauci shi ne ta hanyar bankuna. Bankuna su dinga raba talakawa basussuka. Gwamnati kuma ta sa ido akan ruwan da ake ƙara musu. Wannan ce mafita.